أنا اسمي يوسف اسكي فيه بقالكي شي عشان الذوق غيركي so sanadi aike ce sirri na ki taho dan Allah mai so na ki ce ni ne burinki idan da ke san ba na raki zuci ta wasan ba ta kuna ya ki taho ya sirri zaki girbe ni har in samu sukuni har wata ranki zan ba da bayani cewa ni ne naki idan da ke san ba na haufi dan kuma kin sami lissafi rana domin ki ni fata na in zama naki har in yaushe gwabba a gaire ki na fansa a gaire ki ke ana ismi Yusuf Eskay fiho bu alaki shi yasa na zo a gaire ki tunda na ganki na san nayi sa'a duk a jikin ki ba launin ba'a shi yasa na kamu da shauki dole a san kike ce mini haka ai ba a san ka bana shakka shi yasa ka zama sai doki duk sanda kika ce mini naki komai nawa ya zama naki tun kafin a mika sai daki in mata ke gane ina ƙaunarki safa da rana ina nazarinki domin ke na yi ɗauki dole a so kike rani sai doki duk da dai ai bani da doki na san zaki bani naki duk gari kowa ya sanki zaki fara mai kyawun kiki yan mata na kamu da sanki ga zuciya ta sami ni saki don ku are ba samun sauki har sai kin bani mai sauki ke afuwar kike yi mini doki don ku aso na rasa mai sauki shi yasa na biyo ta wajen ki ga hannuwa na sai na roƙonki wiwoyi durkusa a gaire ki domin na kama da sanki shi so sun ce samun sauki ni kuma na bayyana a gaire ki ke ku aso kika bani da raki kullum in hidima a gaire ki don kawai in gano murmushin ki ke ku aso kika takan birki buri na kice ni na ki ko so da ya ijiyo a gaire ki ko zuciya ta samu sauki sai ki yo nazarin ƙaunarki don ku ari na ina ƙaunarki ni ku aso ba zan cuce ki da fuskata ta jirwaye zuciya yau ta karye duk asirar ina ƙaunarki yake kyakkyawar yarewa to mu zakkauto mini jinna domin a zuci ki sa saki yan mata mene ra'ayinki kan soyayya ta a gaire ki tsammani na inda mai naki to mu zaɗin furacinki ki kuma in gano ra'ayinki sakamakon kin ya furacinki don ku an ne zan sa barki kin haɗa duka shawarwarinki amsa sai ki turo da kanki